Mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha mai albarka, wato tasha ta Taskar Media. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo idan ka ji daɗin shi. Mun sake dawowa da ku a kashi na biyu a cikin cututtuka da kuma magungunan shi da muka kirga muku. Kamar yadda za ku ji, wato na farko shine jin ciwo yayin fara al'ada. Macen da take fama da jin ciwon mara duk yayin da al'adarta ta gabato mata, to ta yi amfani da waɗannan magunguna kamar haka: Bizro, Bakadunas, da kuma na biyu shine Waragu Tinu, na uku shine Bizro Shifti. Sai a haɗa su gaba ɗaya, a daka su su zama gari. Sai a ɗibi babban cokali a zuba a kofi ɗaya na ruwa, a tafasa shi sai a sha. Za a iya haka sau 4 a yini ɗaya. Hanya ta biyu kuma, a samu busasshen kisdo, sai a daka shi ya zama gari, sai a riƙa zubawa a zuma ana sha sau 3 a yini. Na biyu kuma, a zubar jinin haila. Domin zubar jinin haila ba tare da ya yi miki wasa ba, ma'ana sai ya zubo ya yi kamar ya ɗauke, kin yi wanka sai kuma ya dawo, to ga magani kamar haka: akwai bawon roman, na biyu kuma muna da kasira'u, na uku muna da samgo arabi. To sai a daka su zama gari, a riƙa ɗibar cokali ɗaya ana sawa a zuma ana sha sau 3 a yini. Idan kin yi amfani da waɗannan, insha Allahu za a samu sauƙi da izinin Ubangiji, bai kuma ya ƙare ba. Akwai hanya ta biyu yadda za ki amfani da shi. Hanya ta biyu, duk lokacin da al'adarki ta gabato, to ki yi ƙoƙari ki haɗa waɗannan magunguna, ki kunzugu da su, wato ki sa farjinki daga safe zuwa yamma. Su ne kamar haka: bawon roman da kuma afas da rihan. To waɗannan magunguna za a daka su, sai a kwaɓa da ruwa, a yi ɗauke da su, wato kunzugu daga safe zuwa yamma. Sannan kuma sai a yawaita shan lemon zaƙi da cin karas akai-akai. Hanya ta uku, ko ki yawaita shan hulba da zuma, ki tafasa a ruwanki ki riƙa shan kofi ɗaya a yini. Sai kuma kashi na uku, a fitar farin ruwa daga farji. A samu ruwa lita 1, a zuba cokali 3 na busasshen ganyen tawus, a bar shi ya samu kamar minti 10 yana tafasa a wuta. Sai a sauke a riƙa gasa gaba da shi sau 1 a yini tun kafin a kwanta barci. Hanya ta biyu kuma, ko a samu ruwa a tafasa shi, sannan a zuba babban cokali 1 na kal a kowace lita 1 na ruwa. Idan ya yi zafi sai a sauke a riƙa gasa gaba da shi, wato farji da ruwan, sau 1 a yini za a riƙa yin haka. Mun gode da sauraro. Muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ko ki danna mana subscribing, liking, comment a ƙasan wannan bidiyo idan kun ji daɗin shi. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku sababbin shirye-shirye. Sai mun sake saduwa da ku a bidiyon mu na gaba, inda za mu zo muku da sabon bayani akan cututtuka da kuma magungunan shi. Mun gode.